أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى راسهم سيدنا أبو بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان تابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قدب الأقدابي فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو لنا الله من أهل السداد ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم أهلكت الدنيا إلى انتهائها يا أئمة الشيخ اهدري فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد mun dawo cikin karatukan mu albarka mazala na a cikin abin da ya shafi dariqa na sufai fatan ubangiji Allah ya warware mana dika kowane abu yana nan a martabansa wanda shine mujtahidi ya zamo yana tambayar manzo Allah to saboda haka hum awliya'u suni awliya'ullahi su ake kira amilu billahi ghairu waliyillahi fa laysa lillahi min waliyin idan masbin Allah samu sune waliyan Allah ba yace to ba mu san waliyan shi wannan yana daga cikin abubuwan da ake iya samu dora ka akan hanya Qur'ani da hadisi duk wani cire daya abar daya ba baya yiwa a cire shari'a la min walin wahidi to shi sai dai alal khawasi ke cewa fa kaifa yabraqu bayna al-a'immati al-mujtahidina
to ta ina ne zai raba tsakanin aimatul mujtahidina malamai masu ko da Hanabila ko da Maliku ko da ta ina zai haka ma zalika wallahi illa jahlun saraha wannan ba komai bane sai da malaman fiqhu ko mazahibu kace musu jahilai ne to wannan alaman Allah ya kore ka kenan na roƙon Allah kubuta wal afiyata da lafiya fi dini wa dunya wal barza wal akhirati da addinin mu da duniyan mu ala wali tawfiq ubangiji shine majibancin lamari mai datarwa bi manni da baiwansa wa qala fi uhudul muhammadi ali bi kulli shay'in kai aiki ka tsaya ya ka dan wana anil amali akan ai ba ka san hukuncin shari'a ba to ka tsaya wala tatta'id kar ka yi ta'adda Ubangiji baya karɓa sai abinda shari'a ta bayyana. Kulu huwa shari'u. Kama annahu la yuhaqizu sahaba. Bayyana. Wasunatu da sunna wa qaddir ya akhi zamanin sahabban manzo Allah ne kaga shi ba za ka babu kalman bid'a a cikin alqur'ani misali a da kalman munafiki ne munafiki kafiri munafiki musulmi ya fito ne baya domin Qur'ani da hadisi manzo bid'atin dalala misali kullu bid'atin dalala amma kullu yace to babu wannan amma an yi kidiya suna zuwa ne ala minwalin kaman yanda kaga a zamanin manzo Allah babu kace farallan alula biyar ne ko shida
mawdu'i sab'un jariya wa qila ka gani malaman da suka zo daga baya ne kaga farillan sallah ba za ka ce 15 bane misali a zamanin abinda za a ce kenan to wannan abinda zai biyo baya ma abinda aka bayyana kaddarta da kanka annakfi zamani sahaba wakila wujudu jami'il mazahib wato samun dukkan illa bi muhalifati masarat bi shari'a hal kana haqqun gaskiya ne yu'akhizuka Allah zai wa kadhalika qawlu al'an haka nan maganan da Allah zai kama ka da shi a wancan zamanin a yanzu din ma haka ne kultu yace wayyaka na amna uminan ta mazhabi bil mazahibi cewa ina hana bin mazhaba umman fahi mazalika duk wanda ya fahimci haka min kala to ya kira wa kansa ruwa bi mana jahili ne waqilatul fahmi kuma da karancin fahimta ala ru'usul ashhadi kaman la mazhab oho mazhabun shi ma mazhaban la mazhabu ne tunda shi wanda suke tafiya ba ruwansu da mazhaba to shi ma rashin tafiya da mazhaban shi ma mazhaba ne haka abin zai kasance mun hana ne a iddiyayi mutum ya dinga kiran dole sai an bi ba don dunar babe ka ce kai kore to wannan akan sa ne malaman suke magana wa man ta'assaba biha duk wanda ya ta'assubci biha ya maliku ba kan gaskiya maliku ne kawai ke kan gaskiya shafi'i ba kan gaskiya kuri illa sahibu hazal qabri kama qala imam malik sai dai mahbucin wanda yake kwanci a raudan sa shine manzo Allah inkari alama suwa bainan mazahib al'imma akan abubuwan da yake sabanin mazahib al'imma ma anna taswiti bainaha ka daidaita tsakanin su bil itiqadi da itiqadi annaha kullaha ala hudan wa sawabi ka ce dukkan mace wa min al-inkari yana daga inkari alamun ya'malu bi jami'i shari'ati al-muhammadiyya ga wanda yake aiki da shari'an annabi muhammadu allati duna
dan saninsa amna min ahadisi a cikin hadisai akwai sahihai ma lan yablugu wahid min al-aimati da ka san akwai hadisai wanda da ya faɗe shi ma'ana wani hadisin an riga an yi magana akwai malaman wasu haddace hadisi 100,000 wasu haddace hadisi 200,000,000 kaman Ahmad ibn Hanbali wasu haddace hadisi 2,000,000 kaman abinda ya haddace ya fi na wani to sauraka wani ijtihadinsa abinda ya samu wani kuma bai riski wannan abin bai to sauraka ya za ka yi da maganan manzo Allah kuma Allah ya horo a yi amfani da hadisin suma jama'at badahu sannan sai ya hada hadisin bayan wancan ya riga ya yi mazhabansa wannan la'imata inda muhaddiyati su kuma shugabanni wajen kuskure ya sibuno ya khadawun suna kuskure kuma suna dacewa wannan musibu shi kuma mai dacewa fi kulli nazilatin wahidin guda ɗaya ne wani ugairu ma yanu amma ba kai suka ce wane ne kawai ba bale shi bu fi waninsa wa ma inda la musawwati wanda suke dacewa fi kullum musibuna akan cewa duka kowa ya tafi akan daidai wai fa'idatun baqiyat litasbil inkar to menene fa'idan da ya saura wajen sayyidi alil khawas radiyallahu anhu qala yace wa kullu man lam yurid martabata tabahur fi ulum shari'ati duk wanda bai kai ya shiga na ilimin shari'a wa ma'rifata dalilatul mazhab ko fitta da yini bil arai duk wanda ya fada cikin yin addinin da ra'ayi allati la yakadu yashhadu biha kitabun wanda qur'ani baya shaida gare shi wala sunnatun wa sunna wanda da littafin shari'a ko kutubin shurahiha da littafan wanda suka mata shara wa hafazu maqalatihim ka kiyaye maganganunsu hatta ta kunu arifan har sai ka kasance masanin Allah bije na duk mutumin da ba zai iya fitar da mazahib na bismillah in mutum ba zai iya ciro dukkan haka
فتبرأ بخر يا أخي في علم الشريعة حتى تكون عارفا بجميع المذاهب كزمو كزمو عارفي أكون مذهبا لأنها بعينها دومين إتا مذهبا مجموع نا شريعة نسألكي وربما تداينا زيو متين يزمو ينا الديني أما مقلدا ياي تقليدي في مذهبين أتشكي مذهبا بقول إمامه amma a hanya a ra'ayi kawai yake tafiya akai bashi da dalili wana hagairu ya hana uninsa min atba'i alai daga mabiyansa akan sa inta sum ko sahibin biqali imamin min dariq ra'i fasahatul ahadith hadisai sun inganta fi ukhra aw wani shi kuma ya tsaya akan mazhaba fatahu al-amal sai aiki masa nisa bil ahadith sahiha da hadisi ingantacce بعض المقلدين شاشن ما استقليدي سنتفي لولا أن وقصورا بعد أن رأي الإمامي sami wani juhudi ba da takaita ma annan nafsal imami shi kan ajebar amma shi kansa bai san haka ba wani hagaru ya hana wadansunsa min atba'i kuma hadisi ne amma ra'ayin malamin ko takalidin su kuma sun yi takalidi da wani malami amma akhi afdaluddin ya kulu dan wana afdaluddin yana cewa mahallul amal bir ra'yi mahallin aiki da ra'ayi al-imamu lazi la yari ma iza lam yatli ala dalili wanda bai itla'i akan dalili ba yukhalifu wanda zai saba masa fa hunaka daga nan yambagila dalilan da ya ina ma yana da wani dalili ma kalahu da bai fadi abin da ya fada ba amma idza talat alaihi dalil idan kuma dalili yazo masa ra'ayin da muke kai mu koma abin da yake kai ala qaulul mutahidina akan maganan al-mutahidina sahi ne ingantacce
ويحمل ذلك الإمام شما شو قبن يدوك على أنه لن يسبب يداتي. ثم قال سنن يتي وسميت سيدي أليان أن التيني يقول للفقيري ينادي سيدي أليا أن التيني ينا فدا غوني فمكن غي وني راي كركا امفاني دشي مخالفا عند يا سابا لما صح في حديث في الاحاديث ان يا سابا ده ابن دي انغانتا cikin hadisi wata qul kace haza mazhab imami kace wannan shine matafiyan su katabarau min aqwalihim duk sun fita daga maganan su idza halafat sarihu sunnati idan aka samu wani abu da ya saba wa sunna ka dawo kan sunna wa anta muqallidan li ahadin bayan kai kana taqalidi dai daga cikin su to ka bar wancan ka dawo kan sunna bila shakki babu kokonto fama balaka me damika la tuqalidahum ba za kai masu taqalidi bi hadal qawli a cikin wannan zantuka wata amal bid dalili ka yi amfani da li ihtimali an yakunu lahu dalilan da yin ihtimalin ya zamo dalili ne lan tudla alai anta ya zamo kai ka fada ne wancan matukan wancan ba na san hadisi bane wadhalika wannan hatta la ta'dal amal karka bata aikin ka bi wahid min al ulama su malamai musaddiquna masu wala sune li amana tim wajen kiyaye amana fi ma yaquluna cikin abin da suke fada la annahu natijatu uqulim domin shine natijatu bace ce gare su ba fa lazimun tabassuri sai su lura su lazimci at-tabassuri wan nazari wato gaskiya da tabbaci ba wannan gilu shi wanda yake ciruwa in alimta diyanatu in ka san yana da addini wa furu ilmi yana da kuma ilmai masu yawa ka sallama masa karkace babu qur'ani babu hadisi yafi ka sanin qur'ani yafi ka sanin hadisi aw lam ya'raf asalahu ko kuma bai san asalin sa ba in ga ba wujudahu in ya buya in sa akan asali la ilma lana bihi mu ba mu da ilimi ba mu san abin da ya kafa dalili da shi ba saboda wannan tamu suma ta al-mutaakhir kai malamin ya gabatar da nashi sai ja al-mutaakhir sai wani malami yazo
kaza, shikenan za a bi shi, wala yalzam alqadi, ba za a soke shi ba, wala isat aladab mahu, kuma ba za a yi masa mummunan ladabi ba. Sali a zamanin Ibn al-Hajar ya yi wannan hujjan yin maulidi ne to wanda shi ya tafi yana yin aikin bane shi Qur'ani gabaki da yadda yake tafiya a kujerin da yake tafiya a ya ce na san manzo Allah yanzu ba haka bane yanzu waɗansu da yawa idan wanda yazo kawo nassin a lokacin da yake adin nassin Qur'anin Allahu nuru samawati wal ardi kaga a fitar ya kadu kada mi shejar da albarakati zaitun tsilla sharqiyatin wala garbiya ya kadu zaitu hayu cewa fitra alayke ne amma malamin farko haka suna kan irin matafiyan sun sani abin ya bayyana a duniya tukuna to bayyanan fetur a duniya shekara ya kira shi da zahabul asu saboda lokacin yazo ashe wa kulli shay inda hu bi miqdari wa ma nunzilhu lokaci kaza ne abin zai bayyana a duniya misali akwai wani a cewa an sai ka koma cikin ahadisu rasul zaka ga yayi ishara akan abun amma ba a san shi da wa'innan suna nan a cikin Qur'ani da hadisin manzo Allah ki ya in ya fadi abun duk duniya sai gaskata yace sai an wanke su bakwai amma yaushe aka gane bai kai shekara 100 ba
bai kai ba, technology ne da ya zo aka gane. Abin da yake faruwa in dai kashe dabba aka yi, wajen yankan cutan yana fita ne sai bar naman da zaman lafiya a jikinsa, wanda in ba haka daga baya ka gane. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan cin alhanzir kare alhanzir. Duk Allah ya yi magana, amma wani lokaci sai mutum ya zamo min adalatul mutaqaddim, domin abin da ya gabata na daga adalan wanda suka gabata, qadin yahu da mutum zai ji ko maluzumun bihi yalzimta in adalin na qadi qawlihi, in ya jawo wajen warware maganarsa. Musbitul lahu shi ne tabbatar, wa man samma daga nan ne hal bayan al'umma a kan na farko. Wannan karatu ne na warware rikicin duniya gabaki ɗaya a kan ilimi. Shawmar Rufuti karatu ne na warware rikici, kar ka ga ka fahimci wani abu ya zo da nasi da baka fahimci abun ba, ka tafi a gaban malamin ne da fahimta ɗaya, ka yarda malami ne kuma ka bi shi saboda amanansa, yana tafi da abu sai ka zo kuma ka fahimci wannan abin da ka fahimtan, sai ka ga nassi ne ko hadisi ko Qur'ani, shi kuma a lokacin ka ɗoru kenan aka yi, ko kuma fahimtar ka da malamin, malami yana tafiya amma ya yi bata ya samu kuskure mukhdi'un a cikin tsarinsa, sai kai kuma ka sami hadisi a kai ko nassin Alkur'ani wanda malamin shi bai riski wannan hadisin ba, to sai ka ce bari ka zauna ko akan tunanin malaminka, ya ce a wannan ba haka ba ne, saboda kowa abin da ake nema a kai wajen annabi ne, annabi ne, domin dangana komi ka dangana shi zuwa ga manzo Allah shi ne asali. To shi yasa duk wanda yake magana akan Qur'ani ko hadisi, wannan shatalaitale ne aka sauri aka kame, saboda haka wanda yake cewa yana tafiya ne akan Qur'ani ko hadisi, ba haka kowane abu yake tafiyan ba, in abinda suka faɗa in gaskiya ne za mu yi riko da shi, in kuma ƙarya ne za mu bar shi, amma muna gabatar da fahimtar da malamanmu suka tafi aka yi, domin mun ga sun fi wa'inda suka fito mana amana, saboda wa'innan wanda suka fito a zamaninmu
suna kiran kai ne da sunan littafi. Yanzu misali, akwai mutumin da yake magana wai Allah, wai salatul fati, wai salatin bakari, wai Muhammadu da aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi, sai cewa wai Muhammadu bakari yake ne, wai shine jaa bi fati, wannan kabiru gombe, wai malami, wai malami, malami. To wayannan ka dauki kansu, ka dauki kanka ka bashi amana ya kai ka ina, dan cimma ra'ayi ne kawai, dan biyan bukatan duniya. Amma shi in zai rantsi da Allah da Annabi, haka ake nufi. To amma ya ebo hankalin mutane ya jawo, wanda baya ganin Allah zai yi wani abu, yana gani ya ci bulus, ya masa kabar bari ya wuce. To irin wannan ai bala'i ne. To wannan shi za ka ɗauki amanan kanka na addini ka bashi, ya kai ka ina, wanda ra'ayi, in ra'ayinsa duk abinda ra'ayi ya buga kawai shi ne ra'ayinka. Salatul Fati tana nan tun zamanin Annabi Muhammadu, amma ya ce ba wannan ba ne, wai wani Muhammadu ne daban, sunan shi Muhammadu al-Bakari. Allah ya kiyaye. Saboda haka dole addini ya kamata a ga a wajen wa za a karba. A wajen wa za a karba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, in za ka yi aure, to ka auri sila mai kyau. Iyaka wal huduri diman, banda akwai wani ciyawa da yake fita a kan bola, ya ce iyaka wal huduri diman, kaga faka-faka da ka kalle su. Amma la asali lahu, ko ya ka tunkuɗe shi da ƙafa sai ya faɗi, ba shi da asali. Amma wanda ya kama ka je ka samu gwanda, ko ka sami rairai, ka ja shi ka ga zai curi ta daɗi. Saboda haka irin wannan Allah ya kiyaye. Allah ya tsayar da mu cikin gaskiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasir al-haqq bil-haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari lazim salatan tamlau lazala wala abada zamana makana madarubatan fi kulli adadin biadadi ma fi limka ya wahidin ya ahad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah.